Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, muna so ka danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku mayar da lambar ku ta zama ba tare da kaje kamfani ba, kuma ba tare da mutane suna neman ka da wannan lambar ba sa samun ka ba. Da zarar an kira ka za ta kamar yadda kuka gani ga wata namba nan 091 30 35 68 40. Bara mu gwada da ita 0 09 1 30 5 68 40. To bayan ka sa number gaba daya sai ka zo kai adin din 0, ka ƙara 0 a gaba. Kana ƙara 0 a gaba sai ka zo ka ɗora duk wata namba da kake so ta zama na ita ce take burge ka, kake so ka ganta a cikin wayar ka ganta a cikin number ka. Misali kamar yanzu 5 5 5 5, to zaka iya sa duk adadin yadda ka ga dama. Misali yanzu bara ku ga in kira gashi nan kun gani ta shigo kamar haka. To ta wannan hanyar ce zaka iya mai da number ka ta zama special. subscribe for more videos.